وانا جريان وانا جريان وانا جرين دا اچي قربا من جنا زلا وانا جريان باي كاي غبس دا نسا با وانا جريان باي چانيا جا اسونا با وانا جريان باي كاي عري وحالي با وانا جرين دا اچي قربا من جنا زلا cintata duk ayyukan su sai illuwan ka ka kyauta a wani gari rana take bidar danta cikin sarautun su ko ba su duba kankanta a wani gari nema ya kan zama sata suna a dagona kuma ba su kyauta nomanta a wani gari mata suke fita tsinta tunda masu kudi ba su san su dan kyauta wani gari ne ba dan isa da kudi ba wani gari ne ba san fita da kaya ba wani gari ne ba su fidda kai da zakka ba wani gari da ake kurba manja da zalla wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba manja da zalla rayuwar wani attajiri na doko rayuwar wani hamshaki yau na leko akwai kudi sai dai masu saka mutun tarko idan ku ya tara a bashi tun sai tarko akwai miga a'a garai a duk sako duk inda yace aure yace kamar mako matansa shida ne kaga ya huce iyaka ku e jahiri ne ga shuba sadi gunan soko a wani gari sai aure sai ya bar iyaka a wani gari sai tara dan karan kaya a wani gari sai so mai ya bar saura a wani gari bai bin na dukiya zalla wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gida zalla ka ana kwana ana kwana ana tashi tofa yana tare da ƴaƴan da suka ki tashi da suna san safanta ma da dukiyar shi a cikin ƴaƴan da akwai guda da ban shi yana anan yana anan yana karatun shi yana anan da ilimi da hankali na shi kadin mutumin ya karkace sai ya dawo shi yana awashi tallafi cikin karatun shi amma mutum ba za shi karba ba ba zai zamo a cikin masu fidda zakka ba ba zan yi komai domin ya gyara bauta ba mutum gari ba za ma su mura ko mai ba wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gida zalla baru kuje baru kuje baru kuje baru kuje Allahumma da mai tarbiya da dadi ko da duniya da zafi tabbas ne wallahi rana dadi ko da tai hadi da kaifi to baru kuje baru kuje baru kuje baru kuje Allahumma rana ta fito da zafi malam ta raba duniya da kudi a en nasa sun ka zauna sun yi shawara ta zauna akan kawar da shi daga duniyar ko da sun zauna akan zuciyar sa bagatin sa sun ka auna domin mutun ne shi ibadai isa da kudi wani gari bai kai gabas da nisa ba wani gari bai canja ja a suna ba wani gari bai kai arewa hali ba wani garin da ake kurba man gida karsha an shiga uku sun karshe sun karsha an shiga uku sun karshe ba mutuwar sa ba akwai wani harsashi amma ta shidda ya dada a iya karshe ga kowa yana buƙatar zuciyar shi
daman baya ba su yunwa a gidan shi to ka kakar raka ga duk sun haune shi kowa ya dace ran shi ne dan shi shine dan shi shi sai an bashi ya tare dukiya zalla aure yake ya bar yaya ya binne dukiya zalla san karshe san karshe aka san karshe a mun shiga muku san karshe aya adalci Allah ya samu dace Allah shi ba mu ikon yara ibadin mu